yunkurin da shi Dr. Ahmad Gumi? Da farko ne masa fatan Allah ubangiji kara mashi karfin gwiwa, Allah ubangiji ya taimaka masa, Allah ya dafa masa wannan abin da yake. Ni na san cewa tun a cikin watan Nuwamba mu mun yi taro inda muka fara magana da matasan Fulani da su ba su ga abin ba, muka ce ku zo mu zauna mu ga ta yadda za mu yi ta kanku mu riski 'yan uwanku da suka shiga cikin wannan al'amari, mu ga ta za mu jawo hankalinsu su ajiye makaman nan a zo a zauna. To farko mun yi bincike me ya janyo ita kanta wannan tashin hankali, ka gani abin da ya janyo wannan tashin hankali, abin da binciken ku ya nuna, abin da binciken ya nuna kuma yayi daidai da abin da kwamiti da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa akan binciken asalin wannan al'amari wanda tsohon inspector general 'yan sandan Najeriya ya yi musu Andy Abubakar da kuma wani wanda su ma jihar Katsina suka yi nasu, har da wanda su ma jihar Sokoto suka yi, kusan duka alƙalman sun zo kala ɗaya. Abin da ya faru wannan rigima danganta abu ne tsoho, ba yanzu ya faru ba, yanzu ne wato rafa kashin na abin ya fito, wato abin da ya girba kenan ya fitar da shi. Wato abin da ya faru rigima ce ta dinga faruwa simply a tsakanin makiyayi da manomi. Makiyayi na abin da ya fara kare rigima nan shine gurare da aka yi gazetin, aka yanke aka ware su tun turawa suna nan kan cewar wannan labi ne da burtali na hanyar shanu da za su bi neman abinci da ruwa. Sai zamanto 'yan siyasa sun zo sun dinga yanka wuraren suna ba wasu mutane suna yin gonaki, su ma masu gonaki na cikin gari mutane suka dinga cin kunyoyi, yau sai mutum ci kunya 5, shekara mai ci kunya 5, haka har suka marmatse wayannan gurare, kamar da ake karo gini a unguwanni da tituna, haka mutum ya shigo da wurin da ba nasa ba. To sai ya zamanto ana samun hayaniya tsakanin makiyayan sun taho da dabbobinsu da manoma. Sai zamanto da in an samu hayaniya za a ga mutane ne a tsakani a unguwa za a sasanta su, a tsakanin karkaras za a sasanta su, ko sun filmi unguwa. Sai aka so samun rashin kyautawa, sai jami'an tsaro suka fara shigowa, 'yan sanda, alƙalai. Sai zamanto ba fulatani idan ya je sai a je a kamo shi, sai a kaɗo garken dabbobinsa gaba ɗaya, sai a zo a tsare shi. Dabbobin nan nasa in bai sa ba shi kenan ya rabu da su. Mun je ba tsari Katsina a cikin wasu ƙauyuka inda a wannan binciken da muka dinga yi muka tadda wani ƙauye da aka kai maka nuna mana, aka ce to ga gurin da aka kafa aka ajiye 'yan sanda wanda suke ƙoƙarin shiga tsakanin makiyaya da manoma. Suka nuna mana tirakuna, shi a nan gurin za a kaɗo dabbobi, sai ka zo nan ka tadda saniya sama da 2000 a wurin da kuka je. A wurin a cikin dare za a zo da tirela a kwashe su a fita da su, ba san da kai su ba. Sannan mutanen ƙaurin suka ce da mu magana ta gaskiya, akwai lokutan da wallahi ba ma yin abincin rana a garin nan, 'yan sandan nan sai su kirawo mahauta a cikin siyasa, sai a yanka shanu kamar guda 2 ko 3 a gasa, suna ci ana raba kowa mai ci a garin. Sai zama mutanen da aka kamo, shanu mutanen da aka kwato Fulani. Sai zamanto sai da suka lissafa mana wasu manyan Fulani a gurin, wasu arɗoɗi da wasu manyan Fulani sama da mutum 26 suka ce kowannen su yana da saniya sama da 200 da, amma yanzu ba mai saniya ko kwaɗe a cikinsu, ko kwaɗe ba mai a cikinsu. To wani abin da ya dinga faruwa na zaluncin da aka dinga yi musu su wa'anda makiyaya, su 'ya'yansu da suka taso ba su san komai ba a rayuwarsu, ba a taimake su da ilimin addini ba a kai musu ilimi na makaranta na zamani ba su da asibiti, ba su da mashayar ruwa, ba su da duk wani abu na more rayuwa. Sai suka fara ɗaukar fansar wannan abu da so da mutum ya zo babansa an kwashe shanunsa, ya ji wajen baffannin babansa su ma babu, ya tafi wajen baffanninsa na wajen uwarsa su ma an kwashe musu nasu, sai suka zama ba su da wani aiki da abin da za su ba zuwa kiwo ba kuma abin da suka iya ke nan a rayuwarsu ba, shi kiwo komai ba in ba kiwo ba.